Jama'a barka, sunana Yawakta daga Adonmu, inda muke koya muku ayyukan hannu daban-daban. Yau muna so mu nuna muku yadda ake haɗa sabulun aikace-aikacen gida, kamar irin su wanke kwanuka, kayan sawa, goge kasa, goge wurare da sauransu. Wannan sabulu ne wanda ake kiransa liquid soap ko multipurpose detergent. Amma fa wannan fa ba sabulun wanka ba ne. Idan kuna son ku koyi yadda ake haɗa sabulun wanka, sai ku duba bidiyo namu na yadda ake yin sabulun wanka. To, idan dai ba ku riga kun yi ba, kar ku dai manta, ku danna wannan botar inda na subscribe, ku yi sharing bidiyo namu yadda saura za su ga bidiyo su ma su ƙaru. To, bari mu fara ajinmu ta yau. Menene kayan haɗin wannan sabulun liquid multipurpose detergent? Ana sayar da kayan haɗin wannan sabulun ne a kasuwa, a shagon inda ake sayar da kayan liquid soap ko chemical. Idan kun shiga kasuwa sai ku yi tambaya kuna neman inda ake sayar da kayan liquid soap ko kuma inda ake sayar da chemical. Ya danganta yadda kowane shagon ya tsara nashi kasuwancin, amma yawanci ana tambaya ne na lita nawa ne kuke so, sai ku faɗa ku ce ko kuna so ku yi lita 1 ko 5 ko 10 da dai sauransu. Su za su gaya muku yadda suka kakkasa kayan haɗin nan, sai ku saya daidai wanda kuke so. Kamar da yadda na faɗa, na ce ana aunawa a can shagon, to kowane shago dai har yanzu yana da nashi tsarin yadda yake aunawa. Wasu za su auna ne bayan kun faɗa musu na nawa kuke so. Idan kun ce musu kuna so ku yi na lita 5 ne, sai su haɗa muku, su auna kayan su haɗa su baku. Wasu kuma sun riga sun ɗaɗɗaura komai da komai, sun riga sun auna sun ajiye. Idan kun zo sai ku saya, kawai za su ɗaɗɗauka ne su haɗa muku su baku. To, wayansu za su ce muku ba su sayar da ƙasa da lita 5, ba su sayar da ƙasa da lita 10 da dai sauransu. Saboda haka ku dai tambaya yadda su suke sayarwa, sai ku samu ku saya. Amma duk da yake suna aunawa, ya kamata ku san komai da komai da ake amfani da shi, yadda idan akwai abin da ba su saka muku ba ko kuma abin da suka sa amma bai isa ba ko ya yawa, za ku iya ganewa don ku gyara sabulunku ya fito da kyau. Saboda haka za mu bi kayan haɗin nan ɗaya bayan ɗaya domin ku gane su, ku san sunayensu, ku san aikin da suke a cikin sabulu da kuma yawan da ya kamata a baku. Duk dai abubuwa guda 12 ne ake amfani da shi a haɗa. Guda ɗaya kuna da shi ba sai kun saya daga kasuwan ba, wato shi ruwa ne. Ragowan kaya 11 shi ne ake samu daga shago. To, yanzu a wannan ajin mu muna so mu haɗa lita 10 ne, saboda haka zan ba ku kayan haɗin yin lita 10. Idan kuna so ku yi rabi, wato lita 5 kawai, wato komai da komai da na muka faɗa kenan, kun san za a raba shi gida 2 kenan. Idan kuma kuna so ku yi sama da haka, kuna so ku yi lita 20, sai ku ƙara abun so 2 kenan. To, na farko dai ruwa muna so mu yi lita 10 na sabulu, saboda haka za ku nema lita 10 na ruwa. Da lita 10 na ruwa za a haɗa wa'annan kayan aikin. Sai kuma kayan aikin da za ku sayo daga kasuwa, ga sunan Natrosol. Natrosol za ku gan shi kaman gari-gari haka, wanda bai da laushi sosai, kuma kalan shi yana da ɗan duhu, ba fari bane ba sosai. Shi za a zuba muku gram guda 100, kuma aikin shi a cikin sabulu shine yana sa sabulun ya yi kauri. Na biyu shine soda ash. Soda ash ya fi fari-fari, kuma ya ɗan yi laushi fiye da Natrosol, amma shi ma bai da laushi sosai. Shi kuma za a zuba muku gram 200. Aikin shi a cikin sabulu shine ya cire datti ko wani abu
da zai dan ba da stain a kaya. Sai kuma STPP. Shi wannan STPP shi ma fari ne gari-gari haka, wanda za a zuba muku gram 100. Shi aikin shi a cikin wannan sabulun shine ya sa ruwa yayi laushi. Menene ruwa mai laushi? Wannan kawai wani kalma ne da ake amfani da shi a yi bayanin yadda ruwa yake. Ruwa daban-daban yake. Ruwan rijiya daban yake da ruwan famfo. Ruwan famfo daban yake da ruwan sama. Kowane irin ruwa yana da yadda yake yi idan an saka mai sabulu. Akwai ruwan da za a saka mai sabulu a zuba da yawa ba zai yi kumfa ba. Akwai ruwan da za a saka sabulu ɗan kaɗan a ga yayi kumfa. Ruwa wanda bai jin sabulu, wanda za a ta zuba mishi baya kumfa, shine ake ce ma hard water, wato ruwan yayi ƙarfi. Wanda kuma za a ɗan sa mai sabulu kaɗan, shine ake ce ma soft water, wato yana da laushi kenan. Ba wai idan an taɓa bane ba za a ji ƙarfi ko laushi. To aikin wannan shine, ko da za a yi amfani da sabulun da kuka haɗa a cikin ruwa da bai jin sabulu, shi aikin shi zai sa ruwan yayi laushi, ya samu yayi kumfa. To mu je zuwa. Sai kuma sulphonic. Sulphonic shi ruwa yake amma yana da kauri, aku gan shi baki-baki haka. Shi ana ba da rabin lita ne. Shi aikin shi shine ainihin abin da ke saka kumfa a sabulu. Idan baya ciki, da ƙyar za ku samu sabulu mai kumfa sosai. Idan wannan sulphonic ya taɓa fatan jikinku, ko kuma ma kun taɓa ledan da za a zuba shi a ciki, za ku jin shi da ɗan ɗumi-ɗumi. Saboda haka a yi hatara dai kar a ringa taɓa wa'annan chemicals ɗin da hannu har sai an gama haɗawa. Sai kuma Texapon. Texapon shi yana da kauri sosai. Ba ruwa ba ne ba, kuma ba gari-gari ba. Kamar dai man shafawa dai da muka sani. Za a baku shi gram 100. Aikin shi shine yana aiki tare da sulphonic su yi kumfa, wato yana taimaka ma sulphonic yi kumfa. Sai kuma a zo SLS. Wannan fari ne kuma yana guda dogo kamar shinkafa. Shi ana sa shi gram 100 ne, kuma aikin shi shine ya haɗa komai da komai su tsaya tare. An san cewa mai da ruwa ba sa jutuwa, amma idan an saka sabulu sai a ga mai da ruwa sun haɗu sun zama ɗaya, sun tafi da shi. To aikin SLS kenan, ya kama komai ya zauna ɗaya, kar a samu rabuwa, a samu wayansu abu a sama da wani a ƙasa. Yanzu duk kayayyakin da muka kira tun daga farko har zuwa yanzu, idan babu su ko da guda ɗaya ne, gaskiya sabulun nan ba haɗuwa za ta yi ba. Za ku samu sabulu wanda sunansa sabulu bane ba. Saboda haka idan kun duba kun ga cewa waɗannan abubuwan ba sa cikin kayan da aka haɗa muku, to ku tambaya cewa kuna so a saka muku. Idan ma ba su da shi, ku je ku nema, ko kuma ku haƙura sai idan an samu komai a ciki. To ragon kayan dai da za mu kira su, ana sa su a sabulu, amma ko da ba a samu ba damuwa, domin ko da ba sa ciki sabulu mu zai haɗu, sai dai kawai ba za a samu wasu abubuwa bane ba kawai a ciki. To mu ci gaba. Na ɗaya da cikin abubuwan da ba dole bane ba shine foam booster. Za a gan shi ruwa mai kalar ruwan kwai mai duhu. Za a saka gram 100 ne. Aikin shi shine ya ƙara ma kumfan ƙarfi, wato daman akwai kumfa amma zai ƙara kumfan yayi kumfa sosai. Sai kuma caustic soda. Shi caustic soda nan za a gan shi gazar-gazar haka kaman siga. Shi ana saka shi ne gram 50. Shi ai hatara da shi, domin shi yana ƙona jiki idan ya taɓa jiki. Aikin shi a ciki shine ya cire datti, kamar yadda soda ash yake cire datti. Sai kuma akwai fragrance. Wannan kalar shi ya danganta. Yawanci ana saka shi 50 milliliter, amma kuna iya ƙara sama da haka ko kuma ƙasa da haka, ko ma babu ma ba komai, kawai dai sabulun ku ba zai ƙanshi ba.
domin shi aikin shi shine ya bawa sabulu ƙanshi. Sai kuma kala, shi kala akwai shi kala-kala daban-daban, daga ja, ruwan kwai, bula da dai sauransu. Shi ana saka shi gram 10, ba lallai bane ku saka duka gram 10 in. Idan kuna so kalan yayi duhu sosai a sa gram 10 in. Amma mun ga cewa wani lokaci idan yayi yawa yana iya bata kaya idan an wanke da shi, saboda haka a dai sa shi daidai. Kuna iya raba wanda suka baku gida 2 ko gida 3 ma. Idan kun je sayan kaya kuma sai ku ce kar a baku kala domin kuna da kala a gida. Shi kalan nan yana zuwa kala 2 ne, akwai wanda ana hada shi da ruwa ne, akwai wanda ana hada shi da mai. Yawanci an fi amfani da wanda ake hada da ruwa wurin yin liquid soap, domin yana haduwa ciki ba tare da bada wani damuwa ba. Wanda dai kuma ana hada da mai, shi ma yana shiga in, amma akwai aiki sosai wurin sa shi ya narke ko ina, kar a samu guda wanda zai iya bata kaya. Na ƙarshe kuma sai preservative. Wannan wata chemical ne da aka yi shi domin hana abu ya ɓaci. Za ku gan shi bai ma da kala, kamar ruwa yake, amma yana da wari sosai. Warin shi ba daɗin ji. Ana sa shi ne gram 10. Shi wannan preservative ɗin aikin shi shine ya hana abu daga ɓaci. Yanzu mun san kayan haɗin liquid soap. Za mu je kan kayan aikin da za a yi amfani da shi a haɗa liquid soap. Shi kayan aikin ba wani kaya ne masu yawa ba, kuma kaya ne wanda idan kuna da shi a gida. Na farko dai za a nemi babbar roba ko babbar bokiti. Wannan ya zama yana da faɗi, yana da girma, wanda zai ɗauka fiye da yawan sabulun da za ku yi, domin a samu ana iya garwayawa ba tare da yana zuba ba, kuma idan da bukata a ƙara wani abu ana iya ƙari ba tare da yayi kaɗan ba. Sai kuma ana buƙatan sanda ko inji wanda za a dinga motsawa. Wannan sandan ya danganta da irin sandan da za ku iya samu. Wasu suna amfani da sandan da ake saka a cikin jikin mop ko abin sharan nan, wasu kuma suna amfani da babban muciya, sai kuma wasu suna amfani da injin da ake hada fenti da shi, suna kiran shi industrial mixer. Idan ya taso cewa za ku ringa yin wannan akai-akai ne, wato za ku ringa hada wannan sabulun akai-akai ne da yawa, to yana da kyau ku san cewa kuna iya samun wannan injin fenti wanda za ku ringa amfani da shi kuna juyawa, domin gaskiya yana da wuya a juya da hannu. Sai kuma sai a nema ƙaramin roba. Wannan ƙaramin roba ko kuma ƙaramin bokiti wanda za a iya saka ruwa kusa idan da bukata a ƙara. Sai kuma ƙananan robobi wanda za a iya amfani da su a haɗa wasu daga cikin kayan aikin, misali kamar ana so a haɗa kala da ruwa da sauransu. Sai kuma ƙaramin cokali wanda za a iya amfani da shi a ɗiba abubuwa kamar su kala a haɗa shi da ruwa. To, yanzu da muka gama lissafa kayan aiki da kayan haɗi, sai mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake haɗa wannan sabulun. To, yanzu za mu fara da haɗa sabulun mu. Ga ruwanmu a cikin bokiti, wato lita 10 kenan na ruwa, wanda ya ajiye lita 4 a gefe, yadda idan da bukata za a ɗan ƙara a cikin shi ainihin sabulu. To, kamar yadda muka yi bayani, za a zuba ne ɗaya bayan ɗaya kowane chemical daidai yadda suka rubuta mana daga shago. Tuna mun ce ana rubuta lambobi akan kowane leda, daga 1, 2, 3, 4, 5 haka har zuwa ƙarshe. To haka za mu bi. Mun ga mun jera ledojin, mun sa na 1, na 2, na 3, na 4. To haka za mu dinga ɗagawa. Zan fara ɗaga wanda aka saka number 1 gashi nan, wato shine natro salt, shine za a buɗe a zuba. Idan da dama ana iya samun mutane biyu su yi wannan aikin. Akwai wanda yake garwayawa yana juyawa, akwai wanda yake zuba chemicalin, amma idan dai babu to za a yi maneji haka.
idan dai kun zo kun fara yi da yawa akai gaskiya ba mutum ɗaya zai iya yi ba. Wannan lokacin za a buƙaci mutane 2 ma ko 3. Dan idan ɗaya ya garwaya ya gaji sai ɗayan ya ɗauka ya ci gaba. To bari dai mu fara. Za a zuba number 1 wato natro soap. Ana zuba ana juya. Tuna natro soap shine muka ce tikna nan. Ana zuba shi ana garwaya. Ana zuba ana garwaya. Sai mu je kan number 2 namu da suka saka mana shine soda ash. Yanzu zan ɗauko number 2 gashi nan. Zan saka shi zan zuba shi cikin yaro. Number 2 soda kamar da yadda suka yi sun ga sun auna, so komi da komi ne za a juya ciki. Idan ma kuna da ko ɗan kwali ko kuma irin wannan face mask ma kuna iya saka domin lokaci yayin zuba garin ana ɗan tashi ya shiga hanci kuma ba kyau ana shaka. Shi wannan chemical ne ba irin kayan natural kayan nan da muka saba yin sabulun wanka da shi ba. Wannan da wanki ne da su wanke da sauransu. Ana yi dai ana juyawa, ana juyawa. Za mu je kan ingredient namu number 3 wato gashi na anan an rubuta mana 3. To shi za mu saka next. Gashi nan zan zuba number 3. Wannan shi ne. Idan kuna iya gani za ku ga cewa abun ya fara kauri. Mun saka na 1 wato natro soap shine tikna namu. Muka saka number 2 shine soda ash namu ko wato shi yana cire irin stain haka da aka samu a kan kaya da wurare, sai kuma yana taimakawa da kumfa. 3 da muka saka shine STP, abin da ake kira hard water da soft water. Idan wani sa'in za ku ga akwai ruwan wani gari ko wani anguwa idan an yi amfani da shi an yi wanki baya taɓa yin kumfa. To yawanci irin wannan ruwan ne ake kira hard water, wato ruwa mai ƙarfi kenan, iya jin sabulu bai yin kumfa. Amma ruwa da an dan sa mai sabulu yana ji shine soft water. Shi wannan SCPP yana ƙara taimakawa idan ruwan da ake da shi hard water ne, to zai gyara ruwan ya zama soft. Za mu je na number 4 wato shine Sulphonic. Kun ga shaka shine bakin nan wanda shi ruwa a cikin leda. Shine ainihin abin da yake saka sabulu ya yi kumfa. Dan da dama ana iya saka har extra nashi idan ana son abu ya kumfa, musamman ma kuna hada sabulun ne na amfanin gida. Kuna iya saya dan yana da tsada a cikin kayayyakin, amma shine ainihin abin da ke sa. So yanzu za mu zuba shi ciki. Shi idan ya taba hannu za ku ji shi yana zafi dumi a hannu. In ya taba fatan hannun mutum kenan za ku ji shi yana yin dumi. To shi ma yana ƙara kaurin sabulu. Kuma muna saka kun ga abin da ya faru ya sa shi yayi kumfa. Haka za mu ci gaba da garwayawa, ya fara kauri. Kun ga abin da nake faɗa, nake cewa da bukata a dan ajewa a gefe domin yana iya yin kauri da ba za a iya garwayawa da kyau. Yanzu za mu saka number 5 wato Texapon. 5 ɗin ma ya fara gogewa. Za mu saka Texapon. Shine za ku gan shi kamar Vaseline ɗin nan wanda ya gama shan rana. To za mu saka shi. Shi yana bai da kala. Shi yana taimakawa ne da kumfa. Yana ƙara taimakawa. Yana aiki tare da shi ɗayan da muka saka
a batun yin kumfa. Mu saka sai mu ci gaba da garwaya. Wannan ne fa shine aikin liquid detergent. Juyawa, garwayawa. Za ku garwaya, ku garwaya, ku garwaya. Shi yasa ma yanzu an fitar da sabon kamar injin yake. Yana aiki da wutar lantarki. A saka shi yana garwaya. Ku dai kawai ku dinga zuba kayan haɗin ku a ciki. Yana garwaya. Shine aikin wannan. To yanzu za mu saka wanda aka saka mana number 6. Ko kuna gani ba ya fara gogewa. Shine SLS. Wancan nan da ya kama da shinkafa. Shi ma yana aikin cire su datti, yana aikin kumfa, yana taimakawa, yana kakkama duka komai da komai su haɗu, ya haɗu da kyau. Yana sa komai da komai ya haɗu da kyau, a samu zaman lafiya a cikin sabulun. Shi nan dai sabulu yana haɗuwa. Wannan kumfan da kuke gani yana zai zo ya sauka. Da ana haɗawa ne. Shi SLS ɗin zai zo ya narke. Ba za ku dinga ganin gudan shi ya narke a ciki. Wannan kumfan ma zai sauka ya zo ya yi clear. Yanzu za mu saka number 7. Gashi nan shine foam booster. Gashi nan kamar yadda ya ga haka. Shi wannan kamar yadda muka faɗa ba lalle bane a samu, ko babu ko an saka ko ba a saka ba sabulu zai haɗu. Shi kawai booster ne, wato yana ƙara ƙarfin kumfan da za a samu. Ko da ba a samu ba, don wayansu shaguna na ga ba su sayarwa. To ko ba ku samu a naku shagon da kuka je ba damuwa, sabulu zai haɗu. Gashi nan mun saka shi a garwaya kafin a kawo na 8, wato number 8. Kuna ina jira idan na dan saki za ku kumfan yana sauka ƙasa. Haka zai ta sauka bayan gama haɗawa har ya yi clear. Yanzu za mu sa number 8, wato Caustic Soda ko lye ko sodium hydroxide. Shi a cikin liquid detergent yana aiki ne a matsayin cire datti. Kamar irin an samu stain, yana aiki shi ma na cire datti. Aikin shi daidai yake da soda ash. To shine wanda muke cewa a yi hattara da shi, kar a bari ya taɓa fatar jiki domin yana iya ƙonawa. Yana sauka, kun fara ganin ƙasa-ƙasa. Tunda ana saka wajen hydroxide ya sa komai ya kwanta. Amma kuma yana da kauri. Ana tukawa yanzu ya ɗan kauri. Tuka sabulu. To a nan mun gama zuba komai da komai na sabulu, banda abubuwa guda 3, wato da kala, da ƙanshi, da kuma shi sinadarin preservative, wato wanda zai taimaka ya kiyaye wani abu da bai da kyau ya girma a ciki. Irin kuga an yi abu ya yi mummuna ko kuma ya fara lallacewa, to shine aikin preservative din. Kala
gashi ne muna so mu saka ja ne gashi nan, sai ku tambaya shagon da ya sayar muku da kalan na ruwa ne, ana hada da ruwa ne ko ana hada da mai. Domin in na ruwa ne yanzu za mu zuba a cikin wani dan roba mu dan hada shi da ruwa ya dan garwaye tukunna kafin mu saka cikin sabulun. Dan kuma wanda ba ruwan bane ba kuma ba za ku iya saka shi ba zai aiki ba. Sai kuma shi turaren kuna iya barin shi dan yanzu za mu bar shi ne ya dan kwanta, idan ma sai gobe kafin mu zo mu zuzzuba cikin kwantena nan, cikin gorurrukan da jarkan da sauransu. Amma kuna iya barin saka ƙanshin sai lokacin da za ku zuba a cikin gora. Amma da shi kala da shi preservative za mu saka yanzu. To ga shi preservative ɗin shi sun saka mishi number 10, kala sun sa number 9. Ina so in saka shi, ba lalle bane sai kun bi wani nan kun gan shi dai fari haka. Ina da wani irin wari ba daɗi. Bari mu saka preservative, mu saka kala. An saka preservative ɗin yanzu. Na zuba preservative ɗin yanzu. Garwaya. Yanzu saka kala. Ga kala na saka shi cikin container. Yanzu zan zuba ruwa. Gashi nan zan sa mai ruwa kaɗan. Da yanzu za mu rufe shi mu dawo washe gari. Zai kwanta sai mu saka mishi ƙanshin wato fragrance. Gashi mun dawo washe gari. Za mu buɗe mu ga yadda sabulun mu ta kwana. Duk ya kwanta. Bari mu garwaya mu ga yadda ta zama. Amma wannan yayi kauri sosai. Gashi wannan sabulun da ya haɗu, kuna iya barin shi haka ko kuma ku ƙara mai ɗan ruwa kaɗan. Dama na iba ruwa lita 4 a farko, to shi ne amfani da shi na haɗa su kala. Yanzu zan dan ƙara kaɗan ne don ya ɗan rage, ya ɗan yi a wuri na ya ɗan yi kauri. Amma kuna iya barin shi haka da kaurinsa ba laifi. Yawanci dai chemical na lita 10 dai na gida ne, idan ku yi shi da ruwa lita 12, 13 har zuwa 14 yayi haka. Amma idan kun ƙara fiye da haka zai zo yi muku ruwa. Ya dai danganta da yadda za ku yi na kasuwanci ku samu ku fitar da kuɗin ku. Idan ma ya kamata mu yi muku bidiyo a nuna muku yadda ake saka farashin abu. To dama abu ɗaya ne ya rage da ban saka a cikin wannan haɗin ba, wato shine sinadarin ƙanshi wato fragrance. To shine ya rage yanzu sai mu saka na mu iya zubawa cikin robobi ko kururruka ne ko jarka ne ko wani irin abu ne da kuke so ku zuba a ciki. Shi ga sinadarin ƙanshin gashi nan. Yanzu za mu buɗe sai mu zuba, sai a garwaya shi. An gama garwaya sai mu zo mu zuba a cikin wani roba ko jarka ko dai wani irin abu. Idan ma kuna da bokiti mai murfi mai kyau za ku iya barin shi a cikin bokiti ana ɗiba. Amma yawanci idan an saka shi a bokiti, idan murfin bai ruwa da kyau, ƙanshin duk zai fita, zai yi iska. Shi yasa ma na bar ƙanshin na kawo shi ta ƙarshe domin ban so ya fita. Yanzu kun ga tun da kwanan nan da ya duka komai da komai ya haɗu, ba a ganin wani gudaje ko wani abu haka.
komai ya narke ya zama ɗaya. Duk haɗin nan tuna akwai wanda muka ce shi yana haɗa komai da komai ne, ya tabbata duk ya haɗu ya zama abu ɗaya. Ba wai za ka yi ba sai ku ga wani abu a gefe ko ruwa a sama wani abu a ƙasa haka, ya haɗu ya zama abu ɗaya kawai sai amfani. Zai nuna muka yadda yake. Bismillah. Mun gani yana da kaurinsa har yanzu, yana da kauri sosai. Shi yasa na ce ma muna iya saka ragowar ruwan ya zama lita 14 kenan muka amfani da shi. Duk da haka dai ma ai na ganin amfanin gida haka yayi, amma don kar a yi wasa, wani lokaci akwai masu wasa da sabulu a gida, to sai ku ga an ƙara ruwa, amma a hakan ma na gani yayi. Dan kaɗan yanzu za mu saka a cikin ruwa yi mana wanke-wanke. To yanzu dai sabulu ya haɗu, zan je in ɗuɗɗura shi a cikin robobin da nake da shi. Jama'a, mun nuna muku yadda ake haɗa sabulu. Wannan hanya ɗaya kenan, salo ɗaya da ake da shi na haɗa sabulu. Akwai salo daban-daban. Wannan na bi ta salon da masu sai da shi sinadarin yin sabulu suke bayarwa, domin idan ka shiga shago ka ce kana so su nuna maka lambobin da suke, sai su sa maka lambobi 1, 2, 3 haka har zuwa ƙarshe, su ce ka zuba wannan. To shine na bi. Amma akwai salo wanda yake bin wani abu daban, ba yadda nan mai yake ba. So idan da rabo za mu nuna muku yadda ake yin wani salo, kuma ilan wani zai fi samun wani salon ya fi mishi sauki da wannan da muka nuna yau. Amma dai duk dai haɗi ne, duk dai kowane salon da aka yi amfani da shi duk za a samu sabulu. Sabulun da za a yi wanke-wanke, a yi mopping, a yi su sauran aikace-aikacen gida, ba na wanka ba. Wannan na chemical ne, so ba na wanka ba ne. Shi ne wanda ake kira liquid detergent. Kar dai a manta, idan kuna da wasu tambayoyi, ku saka tambayoyinku a ƙasa, za mu ba da amsa ya gwargwado. Idan kuma ba ku riga kun yi ba, maza ku danna wancan button na subscribe domin ku ci gaba da samun bayanai daga gare mu, kuma yi sharing yadda wasu samu wannan ilimin da muke haɗawa a nan. Allah ya sada mu da alkhairi.